It's DJ Garlic and Bashir. Who the one that locked up? Who the one that locked up this? Garukuwa kimini It's DJ Garlic and Bashir. Who the one that locked up? Who the one that locked up this? Ba gudu ba ja da baya tun da dai kin yi min da ke nake kwana kina cikin raina kallo idanu na ko da cikin su kai soyayya zama nake so har abada da ni da ke na shirya kimin kalaman soyayya ta kyanki ne mai kunya cikar muradai na in za a bani ke yarinya ke nake kallo hasken ki ya bullo kina da kyau kin san sai na faɗa wa duk duniya. Rayuwa da ke shi ne a gabana, so da ƙaunar ki ne farin ciki na. Na gode sai za mu kasance, ni ba san ki nake ba a raba ni da ke. Jina nake duk a sake in ba ki bu'una, za ya gushe ko ya kafe ruwan ido na. Ki ce tira ina, na zo da kaina, kar ki gudu na, ki san nufi ina. Iya sani ina san ki nake yi, soyayya ce ta da musu
It's DJ Khalid Jumper Show. It's DJ